kun ce wannan kuna buƙatar kira dama wanda za ku dawo ku yi na fara to kun gani amma wallahi in ba haka ba wallahi aiki sai ya ba ku wahala wannan shine gaskiya sai da ran ba an ka buga wannan kuma na iya ma ina baka kuma sidi wanda ina wannan ina jasulin nan ina small jersey ya cikin san small jersey wai ina kuka kira shi dan Allah dukan su dan kido wannan sani za ku fito bakin titi ko the two gidan sarauta akwai wani akan gado the two go okay a rago fa ya zama bature zama da balala da an dauki wata na ji dimi amma dai na dawo gaskiya zama da balala wazini dauki to ba matsala Assalamu alaikum. kebi ba yawa kun gan shi jazuli gidan sarauta muje na sammani muje momi taso na sammani ga jazuli gidan sarauta jazuli mai doya gidan sarauta Jazuli mai doya kuma. to Jazuli mai doya a gidan sarauta. keshi